barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel mai suna Arewa NGTV. So kamar da ne muku alƙawarin zan fayyace muku wannan update din da aka kawo wanda masana wanda suka hasashe suka bincike akan wannan mining na Satoshi sun gano cewa Satoshi za a iya a swapping din shi zuwa Ethereum. So kamar yadda kuka gani idan muka zo muka danna nan za ku gane cewa lallai duk wanda ya daɗe na mining din Satoshi zai iya cewa lallai hakan zai iya faruwa, saboda da idan muka danna za ku ga cewa Bitcoin ne kadai ake iya a yi abun nan, a yi transfer ɗinsa ko kuma a yi withdraw ɗinsa. So amma a yanzu idan muka zo muka dawo kan shi Ethereum, so muka danna kan Ethereum haka za ku ga cewa shi ma an zo an buɗe shi, mutum zai iya abun nan zai iya yayi withdraw ɗin Ethereum ɗinsa, sannan kuma zai iya yayi transfer ɗinsa. So wannan abun da masu Satoshi suka buɗe, sai masu bincike a kai, masu hasashe a kai suka yi hasashen cewa kun ga ba buɗe yadda za ka kai deposit ba. So hakan sai ya sa masu abun nan suka yi hasashen cewa nan ba da jimawa ba masu wannan Satoshi wato ko kenan za su yi update su cewa mutane za su iya su yi swapping din shi wannan Satoshi din zuwa Ethereum. Wato a cikin wannan site din ka yi swapping din Satoshin ka ya koma Ethereum, ka iya ka yi withdraw zuwa Binance ko wata exchange da kake da ita, ko kuma ka yi transfer din sa wa abokinka da yake mining sannan ya baka kuɗinka, ko ka tura shi Binance ka cire kuɗinka. So wannan masu hasashe suka yi hasashen cewa idan har haka ya kasance, so lallai mutane su kiyaye ka su ɗabi duka kodin su ce za su yi swapping ɗinsa ya koma Ethereum. So idan suka yi swapping ɗinsa duka ya koma Ethereum suka je suka sai da shi, so zai iya yiwuwa da su rabu da shi wannan kodin. Kun ga masu mining wanda suka kirkiri wannan mining din suna da Bitcoin da yawa, zai kasance suna da Ethereum da yawa, sannan za su canja muku shi, su raba ku, su karbe wannan kodin naku, saboda kodin yanzu shi zai kasance babban coin fiye da Bitcoin a yadda ake hasashe. Kaga idan aka ce maka yau gashi za a baka Ethereum, wanda Ethereum guda ɗaya ina jin akalla yanzu zai iya kaiwa, ina jin zai iya kai naira miliyan 1 ko miliyan 1 da wani abu, ko kuma ya kasance bai karisa ba, saboda ban duba shi na gani ba a yanzu da na zo nake muku wannan bidiyo. So amma dai kuɗi ne wanda akalla kan bar shi a darajan a kiyasi naira miliyan 1. So kaga idan har mutanen mu suka ga cewa to zan samu miliyan 1 abun nan, ai bari in juya coin ɗina duka. So karka ya kaɗan uwa, in ma ka tashi juyawa kana da shi da yawa, so ka san irin juyawan da zaka yi, saboda ka ɗanɗana roman ɗin kafin lokacin yayi, so sai ka riƙe Satoshin ka da yawa. Na kawo muku wannan update ɗin saboda kada a zo a bada damar yin swapping ɗin kamar da masu hasashen suka yi hasashe, ya kasance hakan ɗin ya zo ya zama na ka juya naka gaba ɗaya, ka zo ka kuma daga baya Satoshi ya zo ya yi kau ya fi Bitcoin kuɗi ko na makamanci haka, ka zo kana da ka sani kana ci zayala. Sai abu na gaba da nake so ku gane a cikin wannan mining din, so ku sani cewa su fa Satoshi ba su abun su da wasa. Ku sani ba su abun su da wasa. Idan har kana mining din Satoshi ka zo ka daina, su gaba ɗaya kulle maka account din da su yi, kuma ba hali ka dawo da shi. So idan kuka duba, bari in zo danna nan za ku ga wa'inda aka kulle ma account din su aka hana su mining, da kuma wanda suka yi register amma ba su ci gaba da yin mining din su ba su kammala register su ba, har yanzu register su yana pending. So idan kuka duba kamar wannan, kun ga gashi nan ya fara register amma bai kammala ba, amma kuka duba mai wannan gashi na mining din sa lafiya kalau, ba shi da matsala. So idan kuka zo ka duba wannan kuma za ku kalla an dakatar da shi da yin mining saboda yayi watsi da abun, ya daina yi kwata-kwata, su kuma suka kulle kayan su suka hana shi ya ci gaba da yin. Kuka duba da ku kalla wa'innan duka suna mining. So idan muka zo muka danna nan haka za ku ga sunan, za ka ta kallon referral ɗinka level 1 ɗinka zuwa level 2 ɗinka duk za ka kalle su. So idan ka samu kyautan Bitcoin ma a nan ne za ka gani, idan ka zo ka danna nan next za ka dinga gani idan ka samu kyautan Bitcoin daga wajen downline naka a nan ne za ka zo ka gani. So kun ga kamar nan gashi yanzu na samu kyautan Bitcoin, saboda kusan wannan mining din da gaske suke yi, su ba suna abun nan kuma suna baka kyautan Bitcoin. Yanzu kawai na zo danna nan receive, za ku kalla na yi receive din wannan Bitcoin din nawa sun bani shi. So network din na bai connection sosai ba, amma ni abun nan zan karba koda daga baya ne, na nuna muku dai dama yadda ake karba. So wannan shine hanyar, kar ka sake kai register kai komi ka daina mining ɗinka kai wasa da shi, za ka yi rasa account ɗinka kuma ba hali ka dawo da shi.
so wannan shine update din da na kawo mana a cikin wannan sabon bidiyon. Idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ta mai suna Arewa NGTV, so ka danna subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya rahama wani sabon bidiyo.